Jani jani ki zama ne muje kogin so alƙawari ne ban bari ki a baya. Jani jani kai jani muje kogin so alƙawari ne ban bar ka a baya. Farin ciki yau ganin ki da nayoni da tabbacin aka samu ci zamani da tsatsubar ratsa zuciya nai nuni ni ke nake so ban bare ki a can baya. Mota ba ta tafiya sai inda taya mai azamar dauko ki a kan hanya da ni da ke yau mun zama tsintsiya. Jani jani kai jani muje kogin so Alƙawari ne ban bari ki a baya. idan ana dare dole a dau uwa ula ko dole a sa mata kokuwa ganin kashe ke gaudar mini damuwa farin ciki kai zan yi wa kwalliya a dandane domin ka dai kai daya na zo gare ka kar kai min kishiya komai ka so zan yi ma ba hayaniya. Jani jani ki zama ne muje kogin so Alƙawari ne ban bar ka a baya. Matan kaɗe shi yake busa 'yan mata cikar muradi sai kin zama matata a ranar ki zan kure wa dukan gata kaso a so ka soyayya za ta yi nagarta gare ni sama hakin fi sauran mata ni ke na zaba gare ni kin zama 'yar auta ke ce ta tallaba ni da wacce zan masanya. Jani jani kai jani muje kogin so Alƙawari ne ban bari ki a baya. jin daɗi na rasa ya maza na yau dare na burina ya cika tun da za ka zan mijina yin haƙuri ga masoya yana da rana da ni da kai mutuka raba sahibina ganin ka shine ya zamto ganina makamar zuwa